sunna mai doktor ya tsoho Suleiman mai gama yi tishiyan asibiti da bashi da ci jiniya mai na babuna da waga mai jawabi ti batan da rabis na batan rabis ga nufe ga batan ila dede ya shigi da mai kuka zawangi na ya shigi na juna daga ba zai kan shekar daba da no bai kana mutuga da rabis amma ke akan kuka na ngai eshi idena ngai lafi cha ku trota do e borona alama ji ta gibar ka ye batai da ngai sokyo e bo ga bo ye chi e pelo andi tupa bata kana je bashi dina be yi wa dishi da je jojo be shi dina e ti a ji karai be bataya gibar ka ne amma lashi ya jalo ba da joki ya gigire kawo shi ne mai nuna gama ya asibiti cikin wani dabba na ci shi ne mai nuna daga bani loye buru wani jikin ba wata da dijin ya ci domin shi fi asibiti mutum na za a shi ya da fiya na ya gwana ba ta da ito ba ta yi la yana magadi shi gina shiga da baika ya wuce tuga zamukin cewa a jima da ya wabe za shi a ji hankuli a la shi ya jace igar kawo